Sweetie, my hayati, my sweetie. Zuma kike sweetie, sugar kike pretty, sweetie, pretty. Zuma kake sweetie, sugar kake hayati, my sweetie, hayati. Okay. Akala na baki jani ko ina ki kai ni zane, minti zuwa sakanni ke dai nake tunani. Kauna na baki bani kar soya mun launi. Kana saka ni santi da babu shi a kanti, sai na ga yawa anti sai na ga yawa anti. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Murausaya. Kuma shiri ne wanda yake zuwa ba don komai ba sai don ƙara danƙon soyayya tsakanin ku masoya masu sauraronmu daga nan Himma Radio mita 91.1 a zangon FM da kuma masu bibiyarmu ta kafafen sada zumunta kamar su Facebook, TikTok, Instagram, Telegram, YouTube a Himma Radio TV mita 91.1 a zangon FM Kano. Himma Radio TV ko kuma a website namu na www.himmaradiotv.com ko kuma a nambar mu ta WhatsApp wato 081-256-261-2. Naku har kullum Muhammad Sani Sa'ad Sakafan Himma wato BY babban yaya. Da fatan za ku ji daɗin yadda za mu kasance tare da ku a cikin shirin namu na Murausaya. Domin samun ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa gami kuma da rausayawa. Kafin mu tsunduma cikin shirin, bara mu je ga waƙar mu ta mabuɗin kunne. Nace a bar mun fara baka a kai kasuwa. Ni kuma a bar min baka farar a kai kasuwa. Sunanta ruwan kashe gobara, kin mace fara cikin jib baka cikin burkura, fara kalar mandara baka ki sha gasara. To kudin ka ne musu kai ba idan ka kushe, a bani komai ya maganar bahaushe. Tauraruwar da ke sanya duhu ya washe, ya zana kama ganye in kyalare shi fara oji a bar mun fara. Masu sauraronmu ma'abota sanin sirrin sinadarin sassaƙen maganin sanya zukatan masoya wa'inda suke cikin jam'iyyar soyasiya da kuma ƙaunaniya. To maudu'in da za mu kasance tare da mu da ku shine na wannan rana zan fara da kai namiji da farar mace da bakar mace wacce ka fi so ka yi soyayya da ita. Haka zalika ke ma 'yar uwa mace da bakin namiji da farin namiji wanne kika fi so ki soyayya tare da shi? Mu haɗu da ku a comment section. Zo mazara, zo mu gyara, ga bishara, ba larura, da gida da mota da tarin dukiya mai yawa da ban fara, ai gara bani yadi baka. Ga wasu daga cikin ba'adin masu sauraronmu a wannan shiri na Murausaya yanda suka bayyana mana ra'ayinsu. Ni dai a nawa ra'ayin ni dai fara na fi son soyayya da farasal wacce ko sofa ne ba faran mace duniya ce kuma alkyabban mata ce wannan kowa ya sani haka kirarin ta yake. Wanda bakan mace saboda ita ba ta cika rahin lafiya ba kamar inda farare suke yi. Farin namiji nake son soyayya da shi.
Na fi son faran mace, yanzu ma ita ce da ni, faran mace duniya ce. Farin namiji. To ni gaskiya a ra'ayina gaskiya na fi son bakan mace, baka kuma ba wanda nufin baka wani gaban gawayi ba. Na fi son kamar wankan tarwatsa haka dai kamar dai ita ba baka ba, ita ba fara ba. Daman Hausawa na cewa ra'ayi kukan jaki. Ya Allah ka damu da alkai, na san cewa duniya ce labari, zan so mu rage buri. Kai ma masoyi, haka zalika ke ma masoyiya, za ku iya gaya mana ra'ayinku a comment section ta kafafen sada zumunta kamar su Facebook, TikTok, Instagram, Telegram, YouTube a Himma Radio TV mita 91.1 a zangon FM Kano. Himma Radio TV ko kuma a website namu na www.himmaradiotv.com ko kuma a nambar mu ta WhatsApp wato 081 2569 2612. Da fatan kun ji daɗin yadda muka kasance tare da ku a cikin wannan shiri na Murausaya. Muna jin daɗin yadda kuke turo da sakonninku da kuma kiran wayanku a duk lokacin da muke gabatar da wannan shiri a Himma Radio. Muhammad Sani Sa'ad Sakafan Himma wato BY babban yaya nake cewa mu haɗu da ku a wani sabon shirin na Murausaya. Mu huta lafiya. Koyo nake ashe ban je inda zani ba, amma a haka wasu mani.